Jam'iyyar Nnpp mai mulkin Kano ta yi martani biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a yau, a inda ta ayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ba shine ya lashe zaben da aka gudanar watanni 8 da suka gabata ba. A inda jam'iyyar ke cewa za ta kalubalanci hukuncin na kotun ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun Supreme Court, wanda kuma a cewar ta suna da yaƙinin kotun za ta yi musu adalci. A juma'an nan ne dai kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Abuja ta ayyana cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da ya lashe zaben da aka yi na gwamna a nan Kano. A martanin nasa, shugaban jam'iyyar ta Nnpp na jihar Kano Hashimu Dungurawa ya bayyana cewa al'amarin ya zo musu da bazata, domin kuwa sun je kotun ne domin dai kotun ta yi musu adalci kan abin da suka kira ba a yi musu adalci a kotun farko ba. To amma dai wannan hukunci a cewarsa za su kalubalance shi zuwa kotun ta ƙarshe, domin dai a cewarsa wahala da haƙƙin al'ummar Kano suke neman ƙwatowa. Har wa yau Hashimu Dungurawa, shugaban jam'iyyar ta Nnpp na jihar Kano, ya bayyana cewa sun yi mamaki matuƙa yadda kotun ta ayyana cewa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf wai ba ɗan jam'iyyar ta Nnpp ba ne, yana mai cewa wannan zance ne kawai wanda ba shi da tushe ballantana makama. Ya kuma bayyana cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta INEC da ke zaman hukuma da ke ayyana nasara ko akasin haka ga kowane ɗan takarar da ya shiga zaɓe, ita ce dai ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Yana mai cewa za su ƙalubalanci wannan hukunci har zuwa kotun ƙarshe idan Allah ya yarda.